Assalamu alaikum warahmatullahi uwa barkamu da wannan lokaci naku Abubakar Isa Kasim Mazat masana Katsina ke muku barka da shigowa wannan fili. Idan wannan ne farkon zuwa ka YouTube channel dina ka danna mana subscribe saboda samun sabbin shirye-shirye in Allah ya yarda. Wannan fili mai suna in kai ne ya zaka yi ya samu bakuncin comrade. Muna so mu ji daga gare ki. To assalamu alaikum sunana comrade Maryam Nasir Kaita. To masha Allah mun ji sunanki muna so mu dan ji takaitaccen tarihinki na rayuwa kafin mu je tambaya ta gaba. Kamar yadda ne na faɗa sunana comrade Maryam Nasir Kaita, an haife ni a shekarar 2018 ga watan July. Sannan na yi makarantar firamare na a Hassan Usman da ke nan Modoji a garin Katsina. Sannan na yi secondary school ina a nan GGSS Ajiwa. Sannan na yi university jami'a kenan a nan Federal University Dutsen ma yanzu dai muka kammala na jiran za mu je service insha Allah. Alhamdulillah na ji kin yi amfani da wata kalma comrade. Me comrade din take nufi? Kalmar comrade na same ta ne a university ne lokacin da muke gwagwarmaya, ina da interest akan siyasa ta makaranta. So lokacin na yi welfare to a NACAS, National Association of Katsina State Student Federal University Dutsen ma chapter. Sannan kuma na zo na yi SUG Vice President kenan. Na yi SUG Vice President a Federal University Dutsen ma. A nan na samu wannan kalmar ta comrade. Okay, to alhamdulillah. Na ji daɗin jin wannan daga gare ki kenan kina da interest akan siyasa ko da ma a ce out of school ne. Ina da interest akan siyasa sosai. To ko da cewa akwai garuruwa ko ƙasashe wanda suke da mataye da yawa wanda suke a cikin siyasa, duba da haka idan kika duba Katsina mu duk da akwai matan amma dai muna baya. Shin akwai wata shawara wadda zaki iya badawa? Gaskiya ne ta bangaren siyasar mu mata a nan cikin especially ma arewacin Najeriya muna da karancin mata da ke yin siyasa, wanda ba komai bane ke sa wannan karancin ba, ya danganta da yanayin system din siyasar ma ta arewacin Najeriya gaba daya. So kuma sannan gaskiya ya kamata a ce ana ba mata dama suna shigowa ana yin damawa da su a ta bangaren siyasa. Duk da yanzu mata muna da mata da yawa, muna da commissioners, muna da ministoci mata a nan arewa, alhamdulillah yanzu da ana samun wa'annan. So amma a siyasa gaskiya muna da karancin mata. To amma misali yanzu baki ganin kamar gwamnatin jihar Adamawa da aka zaba a matsayin gwamna kuma aka zo aka yi shari'a karshe dai aka kwace kujerar daga gare ta, duk da ana ganin gwamnati ta yi kotu ta yi adalci, to baki ganin wannan discouraging mata zai yi akan wannan masu hukumar su shiga siyasa? Abun alfaharin mu ma ne a ce ma mace ta fito ma daga arewacin Najeriya ta zo ta yi siyasa, kuma muna alfahari. Me I want to be like her, saboda ba karamar jaruma bace ba, har ta kera maza ta zo kuma ta fafata a yi da ita, kuma har ta ci kuma ana danne mata haƙi. So wannan danna haƙi ne. Yasa ke ganin danna haƙi ne kai tsaye? A'a, danna haƙi ne mana, tunda mutane sun zaɓe ta, an zaɓe ta, talakawa sun zaɓe ta, amma kuma an zo an ce daga an zo wurin wannan an ce ba ita ta ci ba. Haka ne to wanda kowa ya san cewa Binani ita ta ci wannan kujerar. Kowa talakawa na son ta, mata na son ta. Zaki ga kamar ke dan kina bangaren matan kina da damar yin siyasa a matsayin ki na mace, shi yasa ke ganin Binani kamar an tauye mata ne. Su kuma yan findiri suna ganin kamar su ne suka ci wannan kujera kuma suke da nasara. A'a, ba haka bane ba. Ai haka idan al'umma suka fito suka nuna suna son, ai ba president ta fito ba. Ba haka ne. Suka fito suna son abu, to a ba su abun mana. Me amfanin zaben da ake yi idan har ba za a ba al'umma abin da suke so ba? Gaskiya ba amfani wannan. Ba amfani. Wanda kuma na ji haushi sosai gaskiya da aka zo a dai wurin declaration aka ce ba ita ta ci ba. Gaskiya abin ya min ciwo. Saboda wani abu ne da za a ce na history, a ce yau ga mace ta zama gwamna. Wani abun wannan zai ƙara ma matasa mata ƙaimi wurin ganin cewar sun shiga siyasa. Kuma shigan mata a siyasa shi zai ba da tabbacin cewa zarafin da ake cima mata a siyasa din ya kasance cewar an daina.
saboda ciwon ya mace ne. Idan mata suna shiga suna san yadda system din gwamnatin suke, yadda yanayin siyasa suke, wasu abubuwan da ake yi a siyasar zai ragu. Zaki ga da an rage shi. Ba a rage shi mana. Wannan gaskiya ne. To wani kira zaki ga mata yankin arewa da ma Katsina? To akan ita kanta siyasa din. To ita siyasa arewa gaskiya yawanci ba kowane mahaifi ko wata mahaifiya bane za ta bar ya mace ba ta je ka san kamar yadda ake cewa kowace ya mace kyau a ce tana gidan mijinta ta aure ta yi ibada shine abin da ya kamata a ce tana yi. Wata amma yanayin rayuwa ya zo ko Allah ya ce abu zamani yanda ya zo, yanda yanzu zamani komai yanzu sai da siyasa ake tafiya da shi. Ya kamata a ce iyayenmu sun yi, duk da dai wallahi akwai kalubale sosai da shiga siyasa ya mace a cikin siyasa, akwai kalubale da dama, shi yasa ba kowane da uba bane zai iya barin yashi. To amma ta ya za a iya magance wannan kalubalen? Dole he matan sun shiga sun san me ke faruwa a cikin sana za a magance wannan abun. So ina kira ga iyayenmu da kuma al'umma gaba daya, dan Allah, mace tana da amfani sosai a rayuwa, kuma muna da basirori, muna da basira, muna da kwakwalwa sosai. Ya kamata a ce an ban mun fito mun shiga siyasa, an yi da mu ma an dama da mu ma muna da guri na rayuwa. Gaskiya ne. To alhamdulillah, na ji daɗin jin wannan bayani. Allah ya sa masu kallo za su ji kuma za su fahimci wannan shiri naki. To Malama Maryam, a baya na ji kin yi maganar university, har kin yi siyasa a cikin university. To ina so mu juya akalar shirinmu akan wani kalubale da kika yi noticing a lokacin da kike karatu. Wani abu ne kike ganin idan da za a gyara ilimin university zai gyaru, sannan waɗanda suke tunanin ba za su ɗauki 'ya'yansu su kai su waɗannan makarantu ba, za su ji suma har su ga ya kamata a ce su ɗauki 'ya'yansu su kai wannan. Saboda wani uban zaki ga yana so ya kai ya to amma kuma yana tsoro kalubale na cikin makarantar. Misali yanzu yadda lesbian ya zama ruwan dare, mazaje masu bin mataye shi ma ya zama ruwan dare. Wani irin kira zaki ga al'umma akan wannan? Kira da zan yi shine iyaye su kula da 'ya'yansu. Idan kakka tura, akwai wallahi majority da ke tura 'ya'yansu makaranta university din, wallahi ba su san cinsu ba, ba su san shansu ba. Wannan abun ka tura yarka makaranta amma baka da abin da zaka iya kula da ita. Wannan abubuwan shi ke sa zaka ga mace da kuma rashin godiya Allah, zaka ga da kuma abokai ta fada irin wannan halayen. Idan har zaka tura yarka mace, ka tabbatar da cewa dukkan wani bukatu na rayuwanta zaka yi kokari kaga ka kiyaye mata su. Idan ko har kai felin haka, to gaskiya dole a samu matsala. Tunda university fa rayuwa ce mai freedom, ba wanda zai saka, ba wanda zai hana ka. In an tura ka, in ka je ma kanka, in baka je ba kanka. So amma muna kira ga iyaye su ringa lura da yanayin halin da 'ya'yansu ke ciki a makarantu. Wannan abun shi zai tabbatar da cewa an samu wannan shi zai bamu damar cewa an samu wannan matsaltsalin da yake faruwa tsakanin al'umma a cikin university. Sun rage kenan? Okay. Amma kina da tabbaci akan magana da kika yi ta cewa zaka ga mahaifi ya tura ya ta makaranta ba tare da isasshen guzuri ba? Hakan za ta yi? Saboda ni na yi makaranta kuma na gamu da abokai da yawa da suke samun wannan matsaltsalin. Yawanci akwai mu gaskiya alhamdulillah, kaga malam Bahaushe yawanci zaka ga idan har bai da wata bai da kuɗin da zai iya tura ya shi makaranta, zaka ga yawanci zaka ga aure yake yi mata. Amma yanzu zamani ne da ake zo na kowa yana so a yi ilimin nan, kuma yanzu kowa ana ta cewa a bar 'ya'ya mata su ilimi, a bar 'ya'ya su ilimi. Kuma yanzu in diyar kama bata je ta yi makarantar ba, ta zo ta zauna gida ba mijin aure. To da zaman da za ta yi, kwanda ka tura ta makarantar ma ta je, kila idan ta ce makarantar ma ta samu miji, daga can ta samu miji da za ta yi aure. Amma a ringa kula da tarbiyya da kuma dan bukatar yau da kullun na mace, dan Allah iyaye a ringa kokari ana yi. To alhamdulillah, mun ji daɗi wannan kira da kika yi iyayen yara. To wani kuma kira zaki ma su yaran kansu ɗalibai kenan
To abin da zan yi kawai shine mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah kawai. Iyayenmu suna kokari, duk wani ci gaba na rayuwa da za ka samu da iyayenka za su so ka samu bai kai ya kai ba. Duk abin nan da suke yi saboda mu suke yi, saboda mu su ga rayuwar mu ta haske, saboda suka cewa mun zama wani abu a na rayuwa. So mu dan me ba za mu tsaya mu tunani ba, mu tunanin me muke so mu zama. Idan ka je baka tsaya kai karatun ba, ka biye ma abokan banza, ka biye ma wancan, daga baya kai zaka zo kana kuka. Rayuwar ka ce za a bata ba ta wani ba. Duk yanda ya kai wani zai ji maka bai kai ya kai ba. So dan Allah ina kira ga matasan mu, dan Allah idan an kai ka makarantar mu tsaya mu san me muke yi, mu tsaya mu yi abin da ya dace. Kan mu je rudin duniya ya zo ya sa mu zo muna regretin, muna da na sani. An kai ka makaranta, iyayenka ne suka kashe kuɗi suka yi wahala, ba ko sisi ka basu ba, kai kawai wannan lokacin naka da zaka bada ka je kai karatu. Kuma idan ba kai ba, kai ma za ka haifi 'ya'yan nan, ba za ka so abin da kai ma iyayenka ba, su ma 'ya'yanka su yi maka ba. Muna je kira dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu san abin da muke yi, mu mai da hankali, saboda wannan rayuwar daga lokacin da kake 20 to 30 za ka bata rayuwarka ko kuma ka gyara ta. To alhamdulillah mun ji daɗi da sauraron wannan bayani. Yan uwa ɗaliban ilimi, kun ji maganar comrade, ta faɗi gaskiya. Kuma duk abin da kai a rayuwar duniya Allah subhanahu wata'ala ya sani. Idan kana ganin ka fake ma iyayenka ba su san abin da kake aikatawa ba, Allah ya san abin da kake aikatawa. Akwai ranar da za a miƙa maka littafi da hannunka, Allah zai ce maka iqra kitabaka kafani bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka da kanka, yau ya ishe ka hisabi. To mu ji tsoron Allah, Allah ya sa mu dace. Da wannan nake zuwa ƙarshen shirin nan. Kada dai a manta da danna mana subscribe saboda samun update idan mun yi. Wassalamu alaikum.